Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Asiya yake ciki. Wannan nan hauka. A garin. Ya yake ciki a kasar da take. To matsala wallahi. Wace mi? Wallahi karatu yana da wani abubuwa sun tuwo inda ba su da daɗi wala banda kuɗin biyan makaranta har yanzu ban samu kuɗin da na biya makaranta ba. Makaranta? Wallahi. Registration? Registration? Har yanzu bai registration ba wallahi. Yanzu Dallatu na ƙasar ga wakilin Uban Doma ya biya ma 'yan Poly registration, ya biya ma 'yan COE registration, ya biya ma 'yan State University registration, ya biya ma 'yan Audit registration, ya biya ma 'yan School of Nursing registration, ya biya ma 'yan Midwifery registration. Amma kai ka ce ba kai zaka ba karatu da registration. Ya za a ka ce wai ba ka da registration. To ta wace hanya zan garin Dallatu da zan taya min alfarmar da zai biya min kuɗin makaranta? Dallatu ba wai gani gare shi. Dallatu ba gani gare kuma Dallatu mutum na mai taimako. Mutum na wanda da ka ti alfa'ida mota, ni ka sa alfa'ida mota nan abin ka kadda haka asibitin ga wannan ma. Yana nan wurin nan. In ka taimaka wurinka in na karatu na wallahi Dallatu zai ma dan babu abin da ka so irin cikin matasa. Ni dai ina roƙon ka kai min nasihar da za ka haɗa da shi a taimaka min a mai kuɗin makaranta. Oke to baka da inda Dallatu na zan haɗa ka da Alhaji Hayya Dallatu. Allah shi taimaka. Nagode. Zan wuce. Sai an jima ina kiran ka. Dan uwa na ƙware wallahi sai ya baka shawara ta ƙware. Nagode sai an jima. Allah shi taimaka. Sai na ɗauko takarduna lazim registration ina in ci amma abin karatu abin da ya kamata na ba Allah ya shi dare. Nagode sai an jima.